lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya jama'a, mu dinga duba 'yan uwanmu musulmai na ƙasa, musamman irin halin da suke tsintar kasa a ciki na ta'adda. Ku kalla ku gani yadda musulmai suke gudu daga cikin masallatai. Abun kai ka ce shiri ne, da kowa ya san shiri. Ɗan uwanmu musulmai suna cikin wani hali, a kowane hali yana da kyau a ce mu dinga tausaya musu, mu dinga taya su da addu'a domin samun sauƙi irin wannan halin da suke ciki. Domin kai ma baka san inda za ka tsinci kanka ba a koda yaushe, ya ɗan uwa musulmi. Daga nan nake so na dakatar da wannan 'yar nasiha naku har kullum mai kawo muku shirye-shirye. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha, sannan ku danna mana subscribe.